Naji ana ta shelan mai gari. To. Kowa yana zuwa wurin nan, kai me zai hana ka je ka ji me ke faruwa? Haba mai gida dan Allah. Ai wato ni fa ba zan fita ba. Idan kin ce da ni wai dagaci ya turo san kira yana ta shela. Ai shelarsa ba kiran tsohona ne ba. Haka ne. To ina nan akan bakana na ki shingida kuma da an jima sai in karkace kama bacci. Dan ba zan je ba. Ba wani abu fa da za a tsina na fa wannan kiran na dagaci zancen banza ne fa. Allah kuwa ina gaya miki. Amma ni dai gaskiya mai gida dan Allah da ka daure. Ka daure ni ba dan wani abu, sharrin wannan mutumin yana da yawa. Zai iya mana sharri ya ja mana duk wani abin da ba mu tunani. To ke biki san cewar duk abin da yayi zafi maganin sa Allah. Ta wani abin ya zo itare maka ya ta gangane ka sha gaban ka ya addabe ka isa ko ka gaba to ka tashi kai addu'a ka gaya wa Allah sai Allah ya mai da komai sauki. Lokacin da nake neman aurenki ni ina nema ana ta dauki ba ana ta artabu kawai sai ni alwala na kama tsiwar dare na filfili nake ina ta gaya wa Allah kawai sai na kwanta bacci sai ne mafarki ga yar yakumba na tunda naga yar yakumba an duro mata kumbo da kayan lefe nace to auren nan da ni za a yi ai haka rayuwa take baka tunda naga yar yakumba ta duro kumbo aka nace to wannan auren za a yi da ni kuma ni ramin budiddigi ne da kin tabo na zaki ji huci. To Allah za a muna abin da ya fi alkhairi amma sharrin wannan mutumin Allah ya kare mu. Amin. To ai dai sharrin dagaci bai kai sharrin barkono ba. Barkono wannan sai ka taɓa barkono, ka daka barkono, ka gama. Sai ka manta da ka dafa barkono da idanunka, da ka je alwalanka kai hannunka daman da ruwa kana watsa ba. To kuma barkono sai ce ga tsiyata na. Ai barkono ya fi ka sharri. Ai ni kin gama na daɗa karkace.